Idan yau ne farkon shigowar ka wannan tasha, ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa ta yadda za ku rinƙa samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Labari na ingantaccen shiri ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Saira Movie, tasha mai albarka. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa inda za ku rinƙa samun ingantaccen shirye-shiryen da zarar an dora. Ni ne na kudin Hausa TV, ina mai bayyana muku cewa Dan Audu ya sha fama, ya ce wagga shiri da aka shirya ya ci matuƙar wahala yadda aka makure shi. Ya bayyana cewa gaskiya acting ɗin shi kan shi ya ba shi mamaki. Ya bayyana tsoronsa ne ƙara a fim ɗin, amma a zuciyarsa ba jin tsoro ba, saboda kun san shiri ne. Labari na shiri ne wanda ya ƙayatar da jama'a sosai, yadda ake kallon sa, yadda tare jarumai da dama na da kuma na yanzu, yadda ta kasance cewar wanda kuka sani da Dadi Hikima ya bata da babban ƙarfinsa domin dalilin wari. Dadi Hikima ya bayyana fushinsa ƙarara a wannan fim ɗin, amma a lokacin da ake shirya fim ɗin ya ce har zuciyarsa ba wani fushi ya ji ba, saboda duk cikin action ne. To ni ne na kudin Hausa TV, nake ba ku wannan labari kai tsaye. Ku yi mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shirye da zarar dora. Labari na shiri ne wanda yake ƙayatar da al'umma kuma ana son sa sosai. To ni ne na kudin Hausa, domin samun irin wannan shirye-shirye sai ku tuntuɓe mu a lamba kamar haka: 09164440042, ko kuma lamba kamar haka 09064407061. A ci gaba da nishadantuwa da waɗannan labarai.